mai girma Senator Muhammadu Adamu Aliyu. Ko ba ka son Aliyu ka san Aliyu dan siyasa. In ma kana son Aliyu ka san dan siyasa. Kan ma ka son Aliyu, Aliyu dan siyasa. Ko ba ka son dan siyasa. Kuma ba a siyasa ta ga ba ka Aliyu. Ko kuma ana yin abara mu. Ba da wannan haka an ne. Move.